ina cikin tafiya tiriyan shu na ɗau fasinja ɗaya na aji, shu na ƙara ɗaukan wani na aji, kwatsam sai ga mutum uku na Sangera Futi, na ɗauke su sai Sangera Futi, ina zuwa ajiye suke da wahala sai na gundumo kwanan da zan yi kuwa ban ƙara taka burki ba sai a gaba da gate na Sangere na university kenan. Na ɗau fasinja mutum ɗaya na taho sai gani a small gate, na ƙara na wuce small gate sai gani a daidai university secondary school kusan sabon asibitin nan. Kwatsam kwa sai ga wata ta fito, me mashi maza ka kani yola ka Jesus ya ba su kunya, fitiri ya ci zabe wallahi, kai farin ciki kama ciki na zai bile, sai ashe abin gankama ba kai to yanzu